To ana musamman ma kai ana zargin ka da cewa kana nuna rashin imani wajen kai hare-hare da kashe mutane har ma da yi wa mata fyaɗe da sauransu. Me yasa haka yake faruwa? To ka san wanda zai zuwa ya faɗi abin da yake so dole za a bar shi ya faɗi abin da yake so. Sannan wanda zai je wa mata shaɗi yana ma akwai mata in ba muke zafi su ma duk abin da aka matan da suke magana ta suna da shi. Kaga in mata nake bida su nake kama in fara yi musu sannan in wuce ga wadancan. Sannan abin da suke so a je a yaƙi ƙabilar Fulani ba wani shaɗi da mun kasa ana mutane kuma ƴan uwan Hausawa suke shaɗi. Yanzu misali an ce turji ke shaɗi su turji ke menene jihar Kano ƴan shaɗi nawa an ka kama. Can su turjin ne? To amma wani abu da an faɗe shi mutum na da hankali ya san abin ya ci kura ya fi ƙarfin hankalin talaka. To amma kashe-kashe misali kamar yanzu abin da ya faru akwai matafiya da aka kama a hanyar sabon birni aka kashe su aka kone su. A nan gudun inda aka kashe waɗannan matafiya a waɗannan ƙauyukan su yi bincike daga wannan titi wanda ya tashi daga Turba zuwa wurin da aka yi wannan aiki mutum nawa aka yanka ba Fulatana nawa aka yanka mace. Namiji nawa aka yanka daga wannan titin da fita daga garin Isa zuwa wannan wurin su yi bincike ba Fulatani nawa an ka yanka wadda bai ji bai gani ba ai waɗannan Fulanin ba kowa ɓarawo ba kuma ba kowa ɗan bindiga ba ne. So dalilin kenan da yasa aka wannan abu. Dalilin da yasa suna kashe ɗan uwa mun ga gwamnati ba ta da niyyar magana jami'an tsaro ba su da niyyar magana wani babba bai hukunci abin da ake bai da kyau to don hakan ga muka je muka kashe waɗanda muka sa yara na je na kashe waɗannan mutane su ma sai su yi magana kan shi. Da kai sabon birni ga sojoji a watannin baya daga baya gwamnati suka ce kungiyar Boko Haram ta ISWAP ce ta kai wannan harin wasu kuma suna cewa kai ne mai gaskiyar lamarin. To gaskiyar lamari sojoji na kashe mu yan uwa makiyaya sun za ka tambaye su sun sani suka je suka kashe mu na makiyaya suka kashe mu na yan uwa suka je ga gidaje suka kama kashe mutanen da basu je ba su gani ba muka je gaya ma wannan kaftin na sabon birni tun lokacin ana zaune lafiya suna gaya musu abin da ke faruwa wannan ƙauyen sojoji ne an kawo su sai dai in wannan daga karmamin gona sai su ɗauko mota su je su kama kashe mutane to shi su zaman su ba 'yan Najeriya suke tsarewa ba saboda haka kashewar da muka je muka yi kungiya mu ma muka je muka rawa so ba wai zancen kungiyar 'yan Boko Haram ba ce ba mu ba mu da kungiyar Boko Haram ba mu san kungiyar Boko Haram ba ma san abin da ake nufi da Boko Haram amma an ce kuna da alaka da su. To wannan harkar mutane ce waɗanda na koshi can cikin AC suna faɗa da suke so ba layan mu bane wannan mu ba kungiya muke ta addini ba kungiya muke ta neman wani abu ba kungiya ce muke ta kare yan uwanmu da rayukan da ake kashewa a Najeriya ba mu da wata kungiya wadda muke mara ma baya mu harka ce ta makiyaya da manoma su kungiyar sa kai kungiya wata ta'addanci ce suke mara ma baya in dai sun ka san kungiyar sa kai ba ta ta'addanci suke mara ma baya ba gwamnati suke mara ma baya to mu ma kungiyar mu gwamnati muke mara ma baya saboda gwamnati muke kake ka kashe yan sa kai ke kashe muna mutane mu ma muna kashe mu na gwamnati ne yan sa kai na gwamnati kowa take mara ma baya don hakan ga in ta ce ta soke kungiyar sa kai ta ba kashe muna yan uwa to mu ma mun soke kungiyar abin da muke mun ba kashe mutane ya baka tabbaci na yi sulhu da 'yan shinkaye su za su iya gaya na an muka yi sulhu har aka yi dokar an rufe koli ni ni kira su da ƙarshe akwai waɗanda na zo na ce na shiga da su bi dokar gwamnati su yi dokar gaban su amma ni ba na ce ga su bi dokar gwamnati ba na ce masu wani muna zaune lafiya mu talakawan ku muna zaune lafiya amma bai kamata ba ku ce ba Fulatani zai shiga kamar garin shi tunda lokal gamin ke duk ta ɗan ƙasa in kuka ce Fulani ba su shiga to ina za su yi tunda dole ke ta yi doka ku bar mu shiga mu yi lalura mu kasuwa ku ruhi fetur ku ruhi amma ba mu hana ku da umarnin gwamnati ba amma ku bar talaka su je su sai abin da suke to idan ka zo ka sau tiya guda ta masara ka ji rashin imani za a an shi ta a kai ta aji in ka so sanda biredi guda turji za ka kai duk dai talaka an ga da annan ne ba mai cikin ci sai turji shi kawai aka tsaya muka je muka kashe mutane na sai a ce ba mu da imani to wanda yawan ga abu shi sai a ce ya imani tiyan masara in ka sau sai a ce ka kai mutum to turji yanzu akwai yanzu zan tambaye ka kai misali ko gaba bindiga bace a kusa gare ni wanda bai dubara dwaɗe ta ba a Najeriya ya batta tana yawo
to ta ya zai ɗan Najeriya wanda ko ƙaramin yaro ka bubbuga kace mai kai ina gidan mai ina aka sai da mai sai ya ce ba gidan mai wanda bai hana bindiga ba kai hana a sha mai annan dokar ta wuce hankali sannan kai ne ka kasu ka ruhe doka misali kace ba a sai da dabba ba a sai da wani abu to wani wanda bai sata ya ta shi ne ya bi barayin na tunda suka samu kuɗi kyauta ya ta shi ma ya samu ya abin da ya kaso ko ne wani Allah za a yi to wanga abu siyasa ce suke ba wai wani abu ba tsaro ba ne ake kuma ba don Allah ake amma in za a dawo don Allah duk a hidda son zuciya a hidda siyasa to ba yiwuwa a ce an ware wani mahaluki ya ji ya samu mutane yana kashi ba bisa wata aƙida ta wani addini ya kasar ya kawa ba wata ƙungiya ta siyasa ba haka kawai yau kai kowa ka kashe shi kai kowa in gobe ka kashe shi banda gobe kai kowa in ka kashe shi kuma duk abun bai baka tsoro ba kuma duk abun baka gaje ba don dai kai a hankali ne tsaya ka inci ba da 'yan Najeriya mu ba da 'yan Najeriya aikin karin kwali ka gani mutumin da a ƙauyen nan ya fi mutum a ƙyarga noma suke kiwo suke komi suke da ce masu aka yan da mutum kare mutane muke sai da muka kashe masu da suka toye muna rugaje sai da muka kashe musu mutum ɗari da wani shukari ka zo gari kai rahoto su za su baka labari yanzu in ka zo duk ƙasar gaba ɗaya aka yi bayan da zaman lafiya kamar gwamna da gidana kana hangen gari to ban zuwa in kama kashe amma kuma wata turji ana magana kuna ɗora wa mutane talakawa haraji a tura so saboda me wannan saboda haraji yanzu misali yanzu ni ga yan uwana wani zai iya tafiya hau mota ya je yan banga su kama shi ko kuma wani yan sanda irin hudan ga masu cin hanci su kama su je su dora mai tare da bai iyawa shi ma ya biya to ni ma don hakan ga dole in je dora mu dan wani tare duk abin da kaga mun yi yan sa kai na koya mu duk abin da kaga muna yi ba wai gaban za mu kai ne ba to billacin da addajiya zai yi wa ya kamo mutum in ba ya tsare shi a bashi kuɗi in ba ma da an ka koyar da shi ba wa ya koya wa ga masu kama yan uwanmu muna biya muna amsuwa suwa kenan ga su yan sa kai suna kai ma jami'an tsaro kuɗan da agehi suna cin hanci sai ba ka da laifin komi a kama ka a yanke ma hukuncin ɗauri kaza ba ka da laifin komi kaddan in ka tambayi ka sai a ce ma karmamin gona a yanke ma hukuncin shekara 10 ko a ce ka bada 500 ai ina ne dole in kana da su ka bada tunda kana tsoro a ɗauri kare da rai ba kai komi ba ni na ina iya baka tabbaci kabban qur'ani nan duk ina iya rancewa duk shi ɗaya mai shinkafi ya sani duk wani hakimi da a shinkafi ya sani uban ƙasa kwakai kuriya ya sani uban ƙasa kwari ya sani mahaifina saboda karmamin gona na rance da Allah shekara 7 yana shekara da mutum guda ce karmamin gona wanga kabban qur'ani na ina iya rance ma shi yana shari'a shekara 7 karmami wanga na gona wanda za ka zo ga kai duk kotun Najeriya har Abuja ba inda bai zo ba don Allah ya ce duk da in an ka zo na rance da Allah ina waya sahiya gidan mu mun saniya 40 ko 100 misali amma sai da ni gani su nage 20 yau a ce wanga sarki ya yi san maki ka tayi yau a ce gobe wanga yayi abu rubuce ki ba aje ba ƙarya bace su dan sarakunan da ni faɗa ma ka je ka bincike su shekara 7 wallahi ina iya baka wannan tabbaci ina iya baka kuma ina iya kawo wanda an kai shari'a tun ban da wayo aka yi hanniwa sannan nan magana gonaki da aishe muna noma duk ƙasa gaba in ga uwaye ba su zo wurin shari'a ba sannan shi ɗaya mai shinkafa ne zan ma faɗi ban gane shi ba abin da bai san da shi sannan ya san mu lokacin da uwayen mu na zaune wurin nan ba barayi ba ne ko ba a taɓa kawo mai wani ɓarawo wurin nan suka je suka kai muna shanu birni suka kashe muna kanni suka tozarta mu domin mu rage gani ba ka da wata hukuma da za ka kai kuka ba ka da wani wanda za ka zo ka ce ma wani taimaka ba sai dai kai ka da hannu a kai ta kuka ai kullum gajiya ka kai da kuka dole ka tsaka shahi hawa kai ce hakka kai ga nadin sarauta yau duk sarkin da kaka so hakimin da kaka so nadawa kana ai cire hakimi ka nada hakimi shin gaskiya ne dan ko a kawo garin da na cire wani sarki nin nada wani a hidda batun siyasa ko kuma a hidda magana banza yanzu ai akwai mai gari na wanga gare a tai a tambayi a samu mutane su je su tambaye shi turji ya zo gare shi ya cire mai sarauta sannan magana sarkin gangara da aka cewa na nada su sarkin ne ka kwana wannan nada gangara ko ko ce yake gihi su mutane duk masu wannan magana mutanen banza ne
'yan siyasa ne na ƙoshi da abin da suka so suka hoyi saboda sun san dai ba don jama'a su yi ba amma an da tashi da Allah na ta turji ya tira sarkin gangara ya ji ya naɗa wani ya yi to ina yake wanda ya naɗa wani ne ya naɗa wa ya kare wa ya zo an kai zaman da shi wa ya zo an kawo sarkin bisa fada sarauta wa ya ce sarkin gangara bai riƙe wane ne a kawo shi ita wannan sulhu da yanzu ke cewa a fito a yi kuna cewa a yi ne saboda bala'in da kuke ciki na sojoji da suke ta kashe maka mutane an ce kai ma an kama ka akwai lokacin da aka ce kai ma an kashe ka ko kuma aka ce dai inda kake ajiye makamai an kona wannan dalilin na operation na sojoji ne yasa kuke neman wannan sulhu to inda an kona bindigogin nan ba sanduna bane ka iskuri kuma baka iskuri ina kuka ba kuma nan ba shanu bane ka iskuri kusa garin ka duba baya na nan duka al'umma ne duk kuka kaga suna yi shi wanda ya faɗi shi a kamo shi na ga turji yana kuka ya kamata ma gwamnati ta kame shi ta ɗaure shi wanda ya ce ya kamo turjin bai gwade shi ba ya kamata hukuma in don Allah take ta kame shi ta ɗaure shi amma an ce an kone gidanka an kone gidana an kone to ni gina garan balle kone gidana ga gida nake ga ice an kone gidana ni da karkashin duki ga ice to an kone ni ba haka ba gini garan banda ko buka banda ta ni wannan ni da kashin duki gidana yake kuma duk wanda zai ka tambaya zan kai na kai ka ko bane an dai ko da gidan iyayen mu wadanda ba su duba su gani kuma talakawa za su iya baka labari an zo gidajen mu can ruggage an kone yan yara wadanda ba su wuce haka ba amma wai magana an kashe mu da tsofaffi ce ina iya rince ma da Allah da ya halicce ni wallahi na san abin da Allah kuma na san abin da Qur'ani ma ina iya rinci ma da shi dajin ga tun da wannan jirgin ke yawo wallahi tun da yake yawo wallahi ina iya rinci ma da Qur'ani mutum da mai daukar bindigawan ka wallahi da ɗaya rana taba kashe yaro ɗaya da ɗaya rana duk shekarun ga da kaga yana zakwa in kabban Qur'ani ina iya rinci wannan dajin namu amma in kace mace wagga mace mai ciki ko mai goyo wadda jirgi ya kashe ta haya karga daga jirgi ya kwannan gobe ya kwannan jirgi na iko shi ko da jirgi da zakwa ban gida na ina taure wata haraka zaune nake ba gini garan balle a ce jirgin na ya ga inga nake to kwamfuta aka jiki na balle jirgi ya ga turki duk maganar banza ce to amma wannan an ce operation din da ake yi din shi yasa kuke kokarin ku fito ku ce a ajiye makamai saboda kuna jin zafin abun yayi muku yawa abun ya yi yawa kai da ba a zaka an ka buga ba an kawa wani abu kawai kai ka tuwa aka ce an matsa ma mu abun da yasa muke son ai sulhu jami'an tsaron Najeriya su kashe mutanen da ba su je ba su gani ba yan sa kai su kashe su mu yan bindiga mu je mu kashe su ba bisa dukkan ka'ida ba saboda mutanen da mun fahimci abun da sun maida su abun kamar siyasa magana wai a ce wani jami'in tsaro ya zo ya matsa mana duk kin da baki aka matsa mana mutum aka matsa mana mutum da baki in don Allah za a yi don haka ga su tsaya su yi harkar gaskiya dokin dan Najeriya ne amma magana wai jami'an tsaro sun matsa mana don shi muke son sulhu to in suna ganin kamar kuma don haka nan ne to mu muna iya zuwa gi hannun mu basu da yan yara su kai a yabi ko shekara 3 su gani kai da baka halicci mutum ba za ka kashe shi sannan inda yakin bindiga na karewa ai galibi ta koma ne kuma da mun ga irin da abun nan kasan nan ga kungiya Taliban da ba ta kwaci mulki ga Amerika inda bindiga na sa a kai karshen matsala sannan duk abin da muke yi Boko Haram ta himu ita da ba abin da ba ta wa jami'an tsaron Najeriya ba su kai karshen ta ba balle mu da annan ne ɗai icci wanga can yaushe jirgi da ya kashe ya dai kashe wanda bai je bai gani ba to kai ni da zai kwanta nan ya kashe ni wallahi ni duk jirgi tun da ya kaza kuwa bai taba ma halbi kusa garan ma in ji halbi sai da in ji shi can ko in ji iska na ya wuce amma ban taba jin halbi ne amma sojojin ƙasa fa da suke shigowa ba su shigowa wajen ka baka taɓa yin faɗa da sojoji ba kai ni na taɓa yin faɗa da mai rago muka ɗauki tun da sassafe muka ɗauki ni guda tun karfe 8 muke buga da shi har karfe 5 na ya ji wuya ya ban mu to tun daga ranar ni ban taɓa ganin jami'an tsaro ya zo gidana ba sai dai ina je
bariki ɗin na same shi amma ban taba gani ne gidana ba gaskiya, sai dai ya bi saman jirgi sama ya wuce, ka ku ga wannan ban cewa bai wuce ba, amma zai ban taba gani ne ba saboda Allah, in dai don Allah ka yaƙe ni ko wallahi ban taba gani ba, na hi tsoron Allah da mutum ko me za a yi mani